singila din nawa ke sai da ita kwaya daya kake maka da kudin ta ya kai kudin kwanan masara biyu kuma sai ka sai singlet nawa ne singlet to 1000 da wani abu 2000 singlet in dai mai kyau zaka siya extra life kamar yadda nake da jikin nan in dai zan sai extra life na sai ta 2000 kuma na kai 2000 a ban kwanan masaran sai an ban canji kuma sai singlet yanzu ka ganta wannan fa saboda tsabar lalacewa kasar nan 6000 na rantse da Allah saukin ta 5000 shekaru uku baya wannan 2500 ce Allah sarki lokacin janar kenan dai da wayo Allah na baba Buhari shekaru 4 da suka wuce baba Buhari ma ya dan fa wannan wallahi ya fi wannan ai nesa ma ba kusa ba wallahi ganin da baba Buhari da yanzu wanne ne ya fi kai yanzu baka san addu'a da muke baba Buhari ba da alquran nake ga maka addu'a baba Buhari kuma da yar addu'a to ai yar addu'a ka gane ni a ta fahimta duk yar addu'a duk irin su ne shi yar addu'a kaka gaba wa yan Najeriya aka shi ba san hi suke ba amma saboda an kaka ba mana shi sai aka dora shi akan wani tsari na 7 point agenda ka gane dan mu yadda mu so shi ne fa amma dan me yasa da aka dora akan tsarin mai kyau suka ki su bar mana shi sai da suka ƙara sahi su suka ƙara sahi tab yanzu wani yanayi kake ciki da kai da kwastomomin ni yanzu yanayi da nake ciki da kwastomomi na ina yi yanayi awa 2-3 ba wanda ya zo kaga matsala ce in kai wanda kake nan bai su kwana 2 bai zo ba in kai ma ya ce kai ga mun nan dai za dai mu shigo ko iya magana da ake ba ra'ayinka yanzu idan aka baka kasan nan na awa 1 da me za ka yi misali ra'ayinka za ka yi a ce a kowace bangare a bani yanzu awa 1 ko awa 2 awa 1 a matsayina na soja ko nan farar hula a farar hula kai ai ko yana ne mukaki na sa a farar hula ba abin da zan iya saboda me saboda gaskiya akwai tsare-tsare da yawa amma in da kaki kawai magana ɗaya zan tazarta duk ƙasar me za ka faɗa abubuwa zan rurusa da yawa tukunna duk wani abu da yake tsari wanda yake ya sa ƙasar na cikin wani hali na ruguza shi ko menene kuma ko da ban ce da abu kaza da abu kaza da abu kaza wallahi na ruguza shi yanzu shawara da nake bayarwa zan ba shi shugabanni su yi adalci mu dai yanzu aikin mu kada ƙuri'a za mu kada ƙuri'a amma su yi adalci duk wanda ya ci a bashi kawai wa za ka zaba he na je wallahi he na je gurin Allah ya nuna mana nagode duk wata hajiya ni ne babanta